hello boda mi, hello sa, kúrẹ̀ lẹ́, ṣe, hello de, kí ló ṣẹlẹ̀, hello haka. Hello ọ̀gá mi, hello de, ba iya yarbancin nan ne ba. Bara ko in juya turanci. Ai kowa yana jin turanci, ne dan Najeriya ne ka dole ka ji turanci. Hello sir. Hello, good afternoon, good evening. Hello, sir. We are good morning, sir. Hello, good morning. Wai fantika lafiya tun azaka ke turanci fadi? Wallahi so nake in tura sakon bangajiya ga sakataren sarakunan arewacin Yarbawan Najeriya jiha 19 har da Abuja. Alhaji Abdullahi Audu Lasisi, financial sakataren sarakunan Yarbawan arewacin Najeriya jiha 19 har da Abuja. Uban Habu Jaru, uban Lawan Gambo, uban Aisha, yayan Muhammad Dadda. Idan kun haɗu da Allah ku ce mana mace bangajiya. Kuma kana jin turanci dan jaraba mu. Ala dai ka ci da ta ku ka gaba ai dai. Ina wannan san jahili ne kai ba karatun da kai. Wallahi baka je makaranta ba. Allah ba gama sakandare. Wallahi ba gama sakandare.